Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ambassador Comrade Salihu Abdul Jibril. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na My Journey. Shirin My Journey shi ne wanda yake nemo mutane a fannoni daban-daban domin tattaunawa da su, ƙalubale da nasarorin da suka samu a cikin rayuwarsu, da kuma ƙarfafawa matasa gwiwa domin ci gaban nasarorin wannan nahiya. Za mu je hutun taƙaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu gabatar muku da wannan baƙo namu na yau, mu tattauna da shi kuma mu ji ƙalubale da nasarori da ya samu. Muna dawowa. Na koma brigade wato Nasarawa Local Government Gaura a ƙarasa makaranta ta secondary school. Bayan na gama makaranta ta secondary school a 1985 to daga nan kuma sai na fara aiki da hukumar tarihi da al'adun gargajiya wato Kano State History and Cultural Bureau. Na fara aiki da su da secondary school, wanda daga baya aka tura ni je ƙarin wani course Nigerian Cultural Studies and Diploma in Nigerian Cultural Studies a Ahmadu Bello University Zaria. Bayan na gama karatu na dawo na cigaba da aiki a History and Cultural Bureau, na aiki da su a senior staff officer. Na fara aiki 1987. Na aikin kuma na samu aiki, na yi ƙarfi a kan aikin kuma na zama ƙwararre a kan aikin, sai kuma kasance da cewa na fara harkar fim. Na yi fara shiga harkar fim a 1992. Wani fim da ake ce masa Kurba na ƙasar mace, tun kafin a maka makamin su, tun kafin na fara harkar fim. Amma a lokacin yawanci babu irin waɗannan gidajen talabijin nan daga iyakacin ARTV ne kawai, CNT a nan kan. Lokacin ana wasan daɗi. Wannan lokacin wasan daɗi ba ma shi ne ba, ana yin wasan daɗi don wasan daɗi. Amma a time kuma a wannan lokacin yawancin wani aka gani a fina-finai irin namu ta talabijin, irin su ɗan hanci, irin su Karo da Goma, irin su Kasimu Yaro, irin su Babu Alhaji Guguzin, irin dai na da can irin su Babu Guguzin. A lokacin ni da na zo fara aka fim 1991 to 92, mun yi ne na Sadiq Tafawa Balewa kasar Bauchi. 1992 muka yi shi a garin Jos da kuma Bauchi. Nan abin sai ba ni interest kan ina so kuma ci kwarai harkar fim. A lokacin kuma ba a Afirka ne ba. Sai na neman hanyar da wa zan samu wanda za mu yi irin wannan sana'a da na gani. Da shi wannan Sadiq Tafawa Balewa ɗan gidan Prime Minister da shi ya fara yin wannan project ɗin a Najeriya, kuma zan ce Arewa. Shi na fara gani kuma dan na ciki. 1992 muka yi shi a November. To bayan na dawo na cigaba da aiki na History and Cultural Bureau, sai na tunanin haɗa kai da wasu wanda yake matasa ne kuma kawo irin waɗannan abin da fina-finai. Kanin lokacin aka fara kan shigo da harkar fim kaɗan-kaɗan, kuma sai Allah ya da abokin sana'a ta lokacin iska da amfani da fara sana'a da shi. To alahayyar adin shi ne ita sana'a da ka fara duk inganta ta ba ka daina ta, kuma duk girmanta sai ka Allah godiya. Kuma sai aka kwasan kashi da ko kwasan bola, to kai wa Allah godiya da baka dama ma ya baka ilimi da kafiya na kaje ka wani sana'a. Wani hanyar ma tunanin yayi sana'ar ya zai wuce su ma ba shi ita, amma ba shi da hanyar da zai. To kuma sai Allah ya baka wata dabara, kuma baka wata siya da sai dabara da abin da yake ka san sana'a, kuma ka san yara ka juya ta. To sana'a tana da muhimmanci. A wannan lokacin 91, lokacin da fara aikin a History and Cultural Bureau a 1987, an ba ni permanent and pensionable offer ita a 1988. Aka ba ni offer ita a matsayin permanent and pensionable. Da ina yi 87, 88 aka ba ni offer ita as permanent and pensionable. A wannan time na fara zuwa Lagos 1988 na je na quality. So na yi wuce na samu experience kala daban-daban ta rayuwa a wannan time. Domin a wannan time Allah da ikonsa mahaifina ya rasu, sai mahaifi kuma ainihin wacce rike ta yayi ita ma ta rutarsa a 1988. Sai kasance da kani sai wala sai ƙanina muke zuwa a waje daya.
domin ba mu tare da na ko aure ne. Saboda haka ba ta ranka da korafin ka duk wanda za ka yi korafin ita ce wannan mace irin ta su so ya zan iya tsaye kaina dole duk abin da na samu ne kokarin utilizing din sa so ga yana da tattala shi ya zama mun wani abu na kadara da zai rike rayuwata. Ta kasance da cewa a lokacin inda na tafi je high institution dina ba zan iya ba saboda ban da ƙarfin da tsaya neman kuɗin da nake yi sai kasance da cewa to kar a bi babu wana yana karatu ni ina karatu ƙani na karatu amma sai na ga ni gara in taimake su su karatu so a wannan time din na tsaya da karatu na cigaba da neman kuɗin kuma alhamdulillah ni nake biya mana kuɗin ma inda muke zaune saboda gidan iyayen ni nake biya mana sa'ilin nan abinda ake ci na yau da kullum da dare ni nake kokarin neman kawo hada a yawanci sai ya kasance da cewa karatun da suke yi ne nake zarar dan abin da na samu na harada in bayar su karasa to alhamdulillah a haka suka gama da digiri su suka kuma masters su ni kuma a haka na samu aikin gwamnati da ainihin diploma din da shi gaba da yi kuma na dan samun alamar sun yana dan albashi ne kuma alhamdulillah da Allah godiya cikin wannan al'amari bayan na dawo na fara harkar fim sai na fahimci harkar fim din take bani ya fi na aikin gwamnati ci gaba da aikin gwamnati ba lallai bane idan da samu kuɗin da yake samu harkar fim sai na gara da haƙura da aikin gwamnati da rike sana'a fim nan dalili ita ma ta sana'a ce mai zaman kanta saboda haka na rubuta ritaya akan gwamnati da ci gaba da aikin sana'a fim kuma na bar aikin gwamnati a lokacin 2002 da bar aikin gwamnati 2002 to shekara 20 da yana aikin gwamnati kuma a wani lokacin ina masu nesa dan ina level 08 09 ma nake step 11 a lokacin ma inda na ci gaba da yin aikin gwamnati a izo yanzu da kuma na su kuma na so zai na retire domin ta mai retire din ma yayi domin shekarun sun ja in ka duba shekara 24 yanzu da kuma shekara ba kaɗan da rai a baya ne ka shi ma ya guri tuntun ma na retire so alhamdulillah haka ne yasa na rike kaina na ci gaba da manajin rayuwata kuma na zo fara sana'a fim kuma sana'a fim rike da hannu biyu. Ku ne yan fim na farko wanda kuka gajiya kuka ga yau a cikin masana'antar fim sai ake ganin kuma yanzu zamani ya zo kamar kun koma baya a'a ku ne kuka ja da baya ko in masana'antar ce ta juya muku baya. Alhamdulillah to alhamdulillah wannan tambaya ta kawo da muhimmanci kuma har yanzu muna yi so zancen mun ce masana'anta ta juya mun baya wani da ta juya mun baya mun ji alhamdulillah tun da ta fara fara haka tun har zuwa yau din da nake ciki benci na wata 6 ba a ce yau ba a yi a masana'anta ta taɓa ba kawai dai ita rayuwarka idan da kana samu 100% yanzu kuma baya gobe kayawa Allah godiya a daidai gwargwadon abin da Allah ya baka to Allah godiya kuma masana'antar nan tana tafiya ba ta yawa kuma tana ƙara samun matasa har sai su shigo cikin ta kawai matsala dai muna da matsaloli ne a ta wanda muke buƙatar a ce an duba su an yi cikin su da farko in ka duba cikin wurin akwai masu arziki wanda Allah ya ba su akwai kuma marasa shi wanda ba su da shi suka shigo suna san abu amma ba su da ilimin abu suna fara su samu ilimin abu so wannan matan garɗa ce ne na farko in ka duba a cikin mutanen yan masana'antar kayan waje akwai waɗanda ba kuma su suka ba kansu da kansu da a Allah ne ya wasu kuma ta dalilin masana'antar in ba masana'antar za su samu wannan dama ba to kuma ta dalilin masana'antar sun samu wannan dama da yawa za ga wasu a cikin mutanen mu Allah ya ba su gwamnati tun daga state har federal muna da waɗanda Allah ya ba gwamnati kuma gwamnatin ne ya kasance cewa sun samu dama a hannunsu amma Ranka ya daɗe, za mu so mu zo a cikin wannan masana'anta duba da shekaru da aka ɗiba da kuma irin faɗi tashin akwai nasara kuma akwai ƙalubale.
Ina ga mana wani irin ƙalubale ne mafi wuya da ka sha a cikin wannan masana'anta? To, ƙalubale har Allah a rayuwa ba mahalukin da zai taso a rayuwarsa ya ce bai samu ƙalubale ba. Ko kai wai iyakaci wani ya zo maka da sauƙi, wani kuma ya zo maka da wahala. A masana'antar Kano a baya ƙalubalen da muka samu shine kafin masana'antar ta kafu a tsanta. Na haɗu da ƙalubale kala daban-daban. Saboda tun zangon farko ne yake ji shugaban da yayi za ga ni ina da wani mataki a wajen, ina da wani matsayi a wajen, ko ina sakatare, ko ina mataimakin shugaba, ko ina auditor. Akwai dai tun da aka masana'antar zan ce ban taɓa zama shekara 2 ba muƙami. To na fuskanci ƙalubale kala daban-daban a wannan ɓangaren na shugabanci da kuma na sana'a. Saboda a lokacin da na fuskanci wannan ya aka yi mana shigo masana'antar, me yasa ma ban tsaya a ainihin sana'ata ta gwamnati har na ritaya a cikinta ba. Daga baya na nemi wani abin da nayi. Daga baya cewa wannan ƙalubale ne kuma ba ƙalubale ba ne. Domin in ana biya na a lokacin naira 1000 zan ci 30 ko 40. A yanzu ko kuma a wannan lokacin masana'antar sai ya kasance da cewa kafin wata ya ƙare na samu naira 100,000. Kaga ya ninka albashi ma sau biyu kenan, ko uku ko uku. To ƙalubalen shi ne na shigo ina fuskantar daban-daban a cikin masana'antar ya za a gyara ta. Sa'ilin nan baƙin cikin again ina tunanin me yasa na bar aiki na gwamnati wanda inda ina ciki da yanzu ban fuskanci wannan ƙalubalen ba. Kawai aiki iyakaci a bani instruction, na san wannan iya sama da ni, wannan iya sama da ni, kuma ina sama da wannan. Ba zan fuskanci duk waɗannan ƙalubalen ba. Sa'ilin nan a baya lokacin da muka haɗu da Sani Musa mai iska, shi bai san harkar fim ba. Ta dalilina na ya san harkar fim. Ta dalilina na koya masa abubuwa da yawa wanda ya amfana da ni. Amma shi ma a ƙarshe sai na samu ƙalubalen rayuwa tsakanin mu da shi. Sa'ilin nan a masana'antar har yanzu ni ne sakatare general na Hausa Afro Zone Nigeria. Har yanzu ni ne president a yanzu haka ni da ke. Ƙalubalen da muke fuskanta shi ne dokokin da muke da su sun ruguje mana, kuma ƙoƙarin ya za mu gyara su abin ya cin mutara. Har yanzu ƙoƙarin da nake yi. To, zarge ne. Ana ganin wasu yara mata da suka zo ko a ce ko a ce a masana'antar ma jikokin da sun zo za a gansu da motoci da gidaje da kaza da kaza. Kuma da kuka wahalta, kuka raina, kuka goyo, kuka kawo ta inda take a yanzu, sai a ga saɓanin ku. Menene wa'annan yaran da suke zuwa sun fi ku farin jini ne, ko kuma sun fi iya deliver din message shi yasa suka fi ku samun wa'annan kyaututtuka? Ita rabo daga Allah baya inda ba ta zuwa maka. A baya da na ce maka a masana'antar da gwamnatin jiha ta ba su aiki a gwamnatance, muna da wanda gwamnatin tarayya ta ba su aiki a gwamnatance, wanda duk lalacewa waɗanda suke gwamnatin tarayya jiha kuma ya kamata a ce a matsayinsu wanda aka ba su muƙami ta dalilin wannan sana'ar da suke yi, ya kamata a ce sun kalli masana'antar, sun kalli ya masana'antar take. Akwai orientation da ake so ka samu dama ka taimaka musu da wannan orientation din ya sami ilimin da zai ƙara samu na ci gaban masana'antar, wanda ba sai ya dogara da wancan ko kuma ya je yana ɗan maula ko kuma yana roƙuwa ilimi. Wato idan waɗannan da suka samu gwamnati a gwamnatance za su taimaka wa masana'antar wajen empowerment, wajen ɓangaren education, karatu, a ƙara wayarwa da matasan sanin menene ma sana'ar, a ba su orientation na makarantu na koyarwa su koyi abin 100%. Sa'ilin na ƙara kare haƙƙinsu. Ka dai yi wa masana'antar wani abu wanda za ka bar legacy, ba za a manta da kai ba bayan ka sauka daga mulkin da kake kai. Shi ne kake mutum masana'antar, amma ba a ɗora ka a muƙami ta dalilin masana'antar, amma ba abin da aka mura da kai ba. Wannan ba ci gaba ko kaɗan a cikinsa. Sa'ilin nan matan da suke samun irin wannan tagomashin yau ke zo ba tuci shekara 1 ko wata 3 ko wata 6 ko shekara 1 da rabi ko wata 8 kan ka ankara sai a ganki na hawa GRP.
ga kina hawa ƙato biyu kan ce a gar sai a ga kina hawa ga sanan da mun yi motoci katon shofi kin yi katon shop mall kin yi katon shago da yake sai da tambobi ko shi da ko irin manyan kamar ni Shaibu Lilisu na shekara 30 ba kaɗan cikin masana'antar amma ba a taɓa ganin an bani kyautar mota 10,000 ba mota ta 10,000 kawai ordinary 10,000 haka ta ce shi bai iya bane ba haka bane ba wai Shaibu Idris Lilisu bai iya bane ba kuma Shaibu Idris Lilisu ba shi da farin jinin abin da yake ga al'umma bane amma jama'a ku fahimta duk abin da zaka dauko ya mace ka ɗan namiji ka hada waje guda ka ce bambanci za ka ga ɗan namijin ma ya fi mace ɗari bisa ya fi da komai wajen yawa amma project na ya mace sai ka ga ta bambanci da za ta samu bai kai ni abin da zan samu kwatan sa ba a matsayin ta na ya mace wani zai ga ba za ta iya ba amma ta iya wani zai ga ya aka yin wannan abu ba san akwai kokarin darakta da ke koya mata ba akwai kokarin shi producer da ya dauko ta ma ya saka ita fa fanko ce aka dauko ta aka koya mata da kai aka hada ma abu ko kuma da kai aka tsaya aka tsara abu so dole sai an ga akwai bambanci ita lokacin da aka dora ta aka dauko ta aka dora ta an koya mata darakta ya tsaya mata producer ya tsaya mata kai ko lokacin da aka kawo ka ba wanda ya tsaya maka kokarin iya ba kai iya abin da kai iya so wasu matan za ga yanzu sun yi 1 2 3 4 sai ga suna hawa manyan motoci rabo ne da kamilan lai kuma duk wanda ya wasu ai dama ya yi sha'awar abin da suka yi ba mamaki kuma ya ba su ne don ya ƙara ba su ƙarfin gwiwar yin abin da suke yi namiji ba lallai bane ka samu sai dai kai haƙuri da rayuwarka sai ɗaya ke irin wannan su samu wasu ma an riga an san da zaman su ana ba su amma mata sun fi maza samun tagomashi a cikin masana'antar Kannywood don yanzu a misali idan da ni mace ce nake cikin masana'antar Kannywood a cikin wannan shekarun da na ɗauka shekara 30 ba wasu 'yan matsafitai ba ma ke da yanzu na kusan siyan rabin Kano of course ba maki saboda cututtuka da zan ringa samu da irin abubuwan da zan gani ne da kullum na rayuwa masu na jin daɗin rayuwa so ne musu yadda Allah ya ka zai godiya shi to labai ana ganin wannan gwamnati ta yawa masana'antar Kano duk wani gata da ya kamata kama daga kan jiha da tarayya sannan kuna da mukamai aƙalla guda 4 zuwa 5 manya-manyan mukamai ko wa'annan mukaman sun amfanar da masana'antar su amfanar ba dukkanin ba su amfanar da SA da dama idan ka ce wasu kalilin ba za a ce wasu gabatar ba amma dai majority na jiha sun ne suke kokarin ganin cewa sun kawo ci gaba na tarayya wanda suka mana daga cikin masana'antar suka fita suka ce amma na kalubalanci duk wani wanda yake shugaba ne a tarayya wanda yake cikin wannan masana'antar ya zo ya nuna masana'antar kwaya da ci gaban masana'antar ya zo ya nuna ya ce ni na kawo wannan masana'antar ta Kannywood abu kaza da abu kaza da abu kaza na ci gaba ana ganin kamar suna irin rabar shinkafa da tare goma kamar wannan suka ganin empowerment din kamar abu ne wannan shinkafa da kake magana da 10,000 suke yi da taliya ai majority wanda suka fi wannan ai su ma sunan su kalilan ne abu dai sai ma iya gaya maka Nuhu Abdullahi kuma shi a SA ne zuwa Nuhu Rubadu ya yi kuma alhamdulillah wannan abin da yi ba za mu ce mu yawa ba muna yabawa 100% domin ɗaiɗai ko ake samu masu irin halayyarsa ɗaiɗai ko ne ina maganar fedar a irin shi kaɗai ne zan ce zakaran gwajin dafi da ma ya kawo wani abu na taimako yake yin shi kowa da kowa ke amfana ba a ringa yin su a ɓoye ba za ka ji labari an ce ai wani ya yi kaza amma kai labari ka ji kuma kana cikin masana'antar shekarar shekaru amma kai ba san da kai wani ma wani ba ka labarin ɗanka ne a masana'antar ɗanka ne ma amma ɗanka maza a haife a cikin masana'antar ko jikinka a masana'antar so irin irin waɗannan shugabannin mu ba su da amfani a gumu domin ni da kama zo ka ringa min irin wannan abu da
gara ka kawo min masana'antar. Na farko ko ka ɗaga martabar masana'antar ka koyar da karatu wanda mutane za su ji sosai su amfana da shi, ko kuma a'a ka yi wani empowerment wanda za ka tashi cikin masana'antar ya zama arziki kowa ya mora. Ba wai zan yi abu don wancan kawai ya mora wancan kawai ya mora, amma waɗancan a cikin mutum 1000 ka yi abin da mutum 100 ne mutum 50 ne za su amfana, mutum 950 ba su ma san an yi ba ba. su ma san an yi ba, to wannan me kake nan? Saura. Ai da sauranka. Saboda haka muke cewa ko da shi ita kanta gwamnatin gwamnatin ƙasa waɗanda za ta ba irin waɗannan gudunmawar wanda za su taimaka wa masana'anta. Ba Bahaushe ne bai taɓa samu ba. Sai wannan karan, amma da jiya da yau duk ɗaya ne ba bambanci. Yanzu kaddara kai aka ba wani mukami wanda yake babba a gwamnatin tarayya, wane ci gaba za ka iya kawo wannan masana'anta? Allah ya sa kuma a ce wannan mukamin da za a ya danganci harkar masana'antar. In har ya danganci haka, a matsayin ɗan masana'antar da na tashi a masana'antar, a rayuwata bayan cin na gaya maka na taɓa yin wata sana'a ƙwaya ɗaya wata ta gwamnati ta danganci harkar entertainment industry, entertainment ta gada, amma a lokacin ba buɗe irin wannan masana'antar ba mu san da ita zai ba. Inda a ce a irin wannan lokacin ne na shiga aikin gwamnati kuma ya kasance da cewa a ɓangaren entertainment industry nake, na rantse da Allah 100% a cikin rayuwata kaso 90 yana kan masana'antar. Saboda me? Ina fatan ɗana ya gaji ni, so sai na yi ƙoƙari na mata gyaran da kowa sai ya ji daɗi. Shi ne muka ce kamar me za ka iya yi? To me yake nema? Na farko dai ka samarwa da mutane ilimin abu sana'ar da su san muhimmancin ilimin wannan sana'ar, na farko kenan. Na biyu ka taimaka musu da buɗe musu hanyoyin da za a yi musu empowerment, a ba su wasu kuɗaɗe ko wasu kadarori waɗanda za su taimaka wa sana'ar. A gwamnatin baya ba na manta zamanin Goodluck ya taɓa ba wa 'yan masana'antar Kano kuɗi, don ni shaida ne a wannan sun samu. Akwai irin su Abdul, akwai irin su Baba Ƙarami da Hajiya Ramat da wasu daga ciki. So sai ake ganin wasu daga cikin su ma da aka ba su kuɗin ba masana'antar suka yi gefe suka kuma suka yi investing a wani abu. Ba ka ganin wannan abin na ɗaya daga cikin abin da ya ƙara mai da masana'antar? Abin da yake faruwa shi ne a duk waɗannan abu da ka lissafa, ba wai ba 'yan masana'antar ba ne, 'yan masana'antar ba a kaso 10 na mutanen da aka ba irin wannan tallafin, kaso 8 kusan zan ce ba su san muhimmancin masana'antar ba ita kaɗai ba ce abin dogaro ta rai su. Sa'ilin nan ko ta rai ko ta faɗi ba a gaban su yake ba. Ya cikin su zai ƙoshi, ya za su bunƙasa rayuwarsu shine a gaban su. Ya 'ya'yan za su wadata. Sakamakon akwai mutanen da idan ana bin shawara za a iya zama a ce ku ware mana mutum 100 wanda 'yan kishin masana'antar ne, in ka ba su naira in duniyar nan ka ba su gaba ɗaya cikin masana'antar za ta gane. Za mu iya nuna maka su dalla cewa da wane sun kai 100 kaza, waɗannan masu kishin masana'antar ne, in duniyar nan ka ba su za ta gane cikin masana'antar, ba za su ɗauka su kawo wajen ba. Don kowa ya amfana ko a ƙara bunƙasa masana'antar. Akwai kuma waɗannan wanda kake magana wanda in ka ba su suna ƙoƙarin gina kansu ne, su gina iyalansu, su gina makomansu, amma ba ruwansu da masana'anta. Me yasa za ka ji a kodayaushe kamar ƙasashe biyu ne ai, ko America za ka tashi maka United States of America, America first. Duk abin da suke sun bawa ƙasar kamar India ne. Duk abin da suke a duniya za ka tutar nan sun fi ba ta India, sun fi ba ta bambanci, suna kishin ƙasa, suna kishin India. So ni ina ɗan Najeriya kuma sana'a ta fim. Da zai zo nuna ina ƙoƙarin gaya masana'antar za ta ƙara shi. Kowa da ke cikin masana'antar ya za a yi ci gaba cikin masana'antar. Ba in ka bani ni kadai so kaina. A'a, ba haka bane. In zan so kaina ta tukunna sannan sai zo so kaina. Saboda gaba wani za su amfani da mu. To, mun yi hawa mun yi gangara a cikin wannan program namu na Mai Joni. Akwai matasa a masana'antar fim wanda wasu sun shigo, wasu ba su shigo ba, suna hanya, wanda suna kallon ku a matsayin madubi.
batu yake cewa role model, haka ne. wani shawara za a basu? Wanda zan ba su wannan ba su zo ba su dan dakata. Su dan dakata kaɗan su ƙara dogon nazari. Waɗanda suka shigo kuma ta nutsu su yi karatun ta nutsu. Idan ba haka ba za su gwammace kiɗa da kallo. Kana so ka ce masana'antar yanzu tana cikin wani kwazazzabo da in kana ciki ka nemi mafita, in kuma baka shigo ba kar ka shigo? Wannan kai Me yasa? sai na ce maka sai ta tsaya ka yi dogon nazari ka yi tunani. In kana ciki ka yi ƙoƙarin neman mafita da za ka gyara sana'ar da yadda za ka samu ka ci gaba. In baka shigo ba in zan baka shawara kada ka shigo ka dakata tukuna kafin ka faɗi, saboda za ka iya faɗuwa ka faɗa wani zaman da ba za ka ji daɗi ba. Ba ka ganin abokan sana'ar da za su ƙalubalance ka da wannan furucin ka? Saboda shekara ta 30 ina masana'antar ina ci kuma ni ba kunshe ta nake ba, ba za ka ce a'a kunshe nake, a'a ina faɗar gaskiya ne ga yanayin rayuwar da ake ciki yanzu. Muna buƙatar gyara ne a masana'antar. Kuma shugabannin da muke da su, kai bari gaya maka wani abu ɗaya. A ƙa'idar shugabancin masana'antar Kano sai mai kuɗi sosai, amma mu talakawa ne suke shugabancin ta. Saboda me? Masu kuɗin ba za su yi jagorancin ba don kada ba haka bane. Idan yau masu kuɗin masana'antar su ne shugabanninta za su jagoranci za ta samu gyara mai kyau. Amma talakawan da su suke shugabancin ta suke jagorancin ta ba su da capability da kuma irin taimakawa don gyaran ta. Sa'ilin nan waɗanda Allah ya ba shugabanci kamar da muka magana da kai a baya a gwamnatance a ƙasa ba a jiha ma ba taimakon masana'antar suke ba. Shi yasa muke ƙoƙarin kira ga jam'iyyu, shugabannin fati, shugabannin mulki na ƙasa da ku sani ku dinga bibiya kuna jin ra'ayin waɗanda ake shugabanci a ɓangaren ku dinga bibiya. To yanzu mun taho gangara, shirin ya taho ƙarshe, wani fata za ka yi wa masoyanka wanda suke kallon fina-finanka suke ta bibiya ka suke son ganin ka? Fata da za da alheri da ƙoƙarin da kuke mana na soyayya da kuke nuna mana. Na farko kenan. Abu na biyu shine mu ma masoyanku in babu ku babu mu. Kamar yadda in ba mu yi ba za ku gani ba, to mu kuma in ba ku kalla ba mu da amfani. Saboda haka kallon ku shine amfanin mu. Soyayya da muke mana shine jin daɗin mu. Kuma muna godiya ga Allah. Muna godiya da irin soyayya da kuke nuna mana. Kuma da fatan yadda aka so mu azumi lafiya za a gama shi lafiya. Allah ya sa mu ga ƙaramin sallah lafiya. Ubangiji Allah ya ƙara wa manzansa imani da soyayya a gun manzon sallallahu alaihi wasallam. Ƙara mana san annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah ya sa mu gama duniya lafiya. Ina godiya da samun wannan lokaci da My Journey suka kira ni don in zo dan faɗo idan akan rayuwata da kuma kan masana'antar da nake amfani da ita nake cin abinci. Ban da wani abu da ya wuce Kannywood First ita ce a zuciyata kuma har gobe da ita nake alfahari. Ban da ita ce ci na, ita ce sha na, ita ce shaida su ƴaƴana hatta ga matan da nake da shi. Duk wani abu na rayuwata na yi ta'ammali da sanin Kannywood. Ni ɗan Kannywood ne 100% har gobe har yau. Zuciya da ita ina alfahari da ita. Kuma masu kallon mu kullum ku ci gaba da kallon fina-finan mu na masana'antar Kannywood don ƙara samun ci gaba da nishaɗantarwa da faɗakarwa da kuma wazantarwa da gobe. Allah alhamdulillah, ga yadda tattaunawar tamu ta kasance da jarumi a masana'antar fina-finai wanda suka gajiya suka ga yau kuma ake ci gaba da damawa da su a masana'antar fina-finai ta Kano. Ku ci gaba da kallon shirin My Journey. My Journey TV ta My Journey ta fice ta mutu. My Journey. My Journey.